A kasuwanci irin na zamani, ya kamata a ce kana da wani buri wanda kake so ka cimma a wannan kasuwancin da kake yi. Wannan buri shi ne zai taimake ka wurin ka ga ka dage, ka miƙe tsaye wurin ganin cewa ka cimma wannan burin naka, ko kuma ka yi duk abin da ya kamata wurin ganin cewa ka cimma wannan buri naka. Ya za ka yi tsari ka sanya wannan buri shi ne, ya zamana cewa wannan burin zai taimake ka, zai bunƙasa rayuwanka, zai bunƙasa kasuwancinka, sannan ya kasance wannan buri ne wanda za ka iya cin mishi, ba wanda ba za ka iya ba. Kamar yanzu misali za ka iya cewa nan da shekara 10 wannan kamfanin nawa da nake sai da shaddodi, insha Allahu nan da shekara 10 ni ma zan fara yin kamfani na shadda haka, ko da na in-house ne na cikin gida, in fara ƙoƙari ina yi a gida. So kun ga irin wannan kamfani is achievable, kamfani ne irin wanda za ka iya ƙirƙira da kanka. Amma idan ka zo ka ce yanzu misali nan da shekara 10 ina so duk Afirka ya zamana babu wani babban dealer ko kuma babban kamfani na materials kamar ni. So kun ga irin wannan burin za ka ga yana da girma, saboda akwai waɗanda sun fi ka resources, sun fi ka network, sun fi ka komai. To in dai har za ka sa target ya zamana kana da buri a kasuwancinka, insha Allahu nan da shekara 10 zan zama kaza, to shi ne zai sa tun daga yau ka tsara cewa duk wata ga abin da zan yi, duk wata ga abin da zan yi, in nayi kaza zai sa in cimma burina kaza, in nayi kaza zai sa in cimma burina kaza. Wannan shi ne shawara na a yau, ya zamana cewa kuna da buri, ba wai kawai kuna yin kasuwanci kai tsaye ba ne. Wannan shi ne shawara na yau. Ku sani cewa aiki shi ne mafita, ba yawan surutu ba. Na gode.